a bisa halin da muka binci kanmu a ciki a wannan yanayi. Kowa riga san tarihin masarautar nan a nan garuruwan nan kusa ba wanda bai san da masarautar nan ba, amma mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi ko a mafarki ban taba tunanin haka ba. Koguna Film Productions wato sabon kamfanin nan da ya saba shirya muku sabon fina-finan Hausa yanzu ma ya kayata ku da wani sabon shiri mai suna Sansabila. Sabon shiri Gimbiya tana raye. lalle wannan shiri ya zo da sabon salo kamar haka: sarauta, soyayya, jarumta da kuma tsafe-tsafe duk a cikin wannan sabon shiri mai suna Sansabila. Shirin yana kunshe da sabon jarumai kamar haka: Haruna Musa, TK Koguna, Abubakar Musa Kwamfuta, Ilyasu Kogula, Nafi'u Musa da dai sauransu. Duk a cikin wannan shiri namu mai suna Sansabila. Domin ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar mu kamar haka: 070-6955-0247. Yana nan tafe.